ya san Allah ya san hanyar Allah saboda haka suna yi mana jagora cikin basira ala basiratin. Sannan kuma sharadi na biyu kar jagora ya ratse bayan ya san hanya, kada jagora ya zauna bayan ana tafiya. Kai ko mabiyi sharadinka guda biyu ne, kar ka zauna kar ka ratse, kar ka zauna kar ka ratse. To saboda haka sai mu bi waliyin Allah Shehu Tijjani a hannun khalifarsa Shehu Ibrahim har mu je fadan annabi, har annabi da kansa ya miƙa mu fadan Allah. Amfanin Tijjaniya kenan. Idan ka karbi da rigar Tijjaniya, abinda za ta fara baka shine istighfari. Da ka istighfarin nan ka rabu da zunubanka, ka rabu da shaidan, domin at-ta'ibu min az-zambi kamar la zamba lahu. Wanda ya tuba wa Allah, Allah zai mai da shi kamar bai taba yin zunubi ba, kamar yadda aka haife shi. At-ta'ibu kenan mai tuba wa Allah ko sau ɗaya ko sau goma ko sau 20 ko sau 30. Amma mai tuba wa Allah sau 230 kullum, to ba fa'ilu bane, fa'alu ne, tawwabu ne, ba ta'ibu bane. Ya samu soyayyar Allah, inna Allah yuhibbut tawwabina. Saboda haka sai ka shiga cikin sahun masoya Allah waɗanda Allah yake son su. Shi yasa ma annabi yake tuba yake istighfari, tunda Allah ya ce inna Allah yuhibbut tawwabina. Allah yana son masu yawan tuba. A cikin waɗanda Allah yake so, wane ne shugaban su? Annabi Muhammadu. Ake kenan dole ba don zunubi ba don laifi ba, dole ya ta istighfari ya tuba wa Allah kamar yadda Allah ya gaya mana, wastaghfirhu innahu kana tawwaban. Saboda shine jagoran dukkan masoya Allah waɗanda Allah yake so, to yana tuba saboda wannan ne. Mu kuma za mu tuba saboda koyi da shi, mu tuba kuma saboda zunubanmu. Mu muna yin zunubai, shi baya yi, sallallahu alaihi wasallam. Da ka yi istighfari kai dan ɗariƙar Tijjaniya, sai ka fara salatin annabi, domin ka riga ka rabu da shedan, ka rabu da zunubi, ka bar matsayinka kenan. Da ka kama salatin annabi sallallahu alaihi wasallama, ka shiga fadan manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama, ka kai babban matsayi cikin musulunci, ka je wajen annabi sallallahu alaihi wasallama kana masa salati. Kana cikin salati sai ya dauka ya miƙa ka gaban Allah, sai ka ji kana faɗa wa Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wannan shine amfanin ɗariƙar Tijjaniya, ta raba ka da zunubi, ta raba ka da shaitan, ta hada ka da annabi, annabi hada ka da Allah ubangijinka. Ubangiji yana cewa akwai wata rana babba mai ban tsoro, zalika liyawmul haqq, faman sha'a attakhadha ila rabbi ma'aba. Maganin wannan babban rana, wato ranar tashin kiyama, lahira, babban rana ne mai babban abin tsoro. Alqariyatu mal qariya, alhaqqatu mal haqqa, at-tammatul kubra, as-sakha, duk da suna yin ta na ban tsoro. Ba ta da magani sai tun kana da rai da lafiya ka tare wajen Allah. Ya za ka yi ka tare wajen Allah? Ka istighfari, ka rabu da zunubai, ka rabu da shedan, ka bar matsayinka kenan. Ka yi salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, ka koma wajen annabi kenan. Ka yi da yawa annabi da kansa ya miƙa ka wajen Allah, kana faɗin la ilaha illallah, shi kenan ka tare wajen Allah ɗin kenan. Kuma sha'atta ka ila rabbi ma'aban, ka mai da makomarka wajen Allah, ka tare wajensa. A cikin rayuwarka duka ka zama kana wajen Allah. Ciwon ajali ya same ka kana wajen Allah, mutuwa ta same ka kana wajen Allah, kabari ya same ka kana wajen Allah, mala'ikun tamba su same ka kana wajen Allah, tashin kiyama ya same ka kana wajen Allah. In ka zama haka, ka shiga cikin mutanen da Allah ke ce musu la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Duk abin tsoro Allah ya raba ka da shi, duk abin bakin ciki Allah ya raba ka da shi, tunda ka tare wajen Allah, wajen annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine amfanin ɗariƙar Tijjaniya. Saboda haka ne shedan baya son ayi Tijjaniya, mutanen shaidan ba sa so a yi Tijjaniya. Saboda haka to duk wanda ya samu ɗariƙa ya rike ta da ƙarfi, ya rike ta da ƙarfi,
shehu ibrahim ya ce mu wajen ɗariƙa ba labari aka gaya mana ba, abinda muka gani ne da idonmu. Domin duk wanda ya shiga ɗariƙar tijjaniya ya riƙe istighfarin nan da salatin nan da la ilaha illallah nan, to duk abin da aka faɗa masa na alheri to ya riga ya gani da idonsa. Domin lokacin da waɗansu ke sabon Allah yana ganin shi ba zai iya ba, lokacin da waɗansu ke ƙiyar sallah ko ƙiyar ibada ya ga shi ba zai iya yin wannan ba, kaga ya gani da kansa. Kuma bayan wannan akwai wasu mutane waɗanda bala'i ya same su bayan sun shiga tijjaniya, domin ba wanda ya tsira daga sharrin shaidan sai annabawa, sai manyan bayin Allah. Inna ibadi laysa laka alaihim sultanu. Allah ya riga ya ce shaidan bai da iko akan manyan bayinsa. Annabawa ma'asumai da manyan sahabbai da manyan waliyai mahfuzai wanda Allah ya kiyaye su kadai su tsira da sharrin shaidan. Amma duk wanda ba wannan ba to yana daidai da shaidan ya farauce shi. Saboda haka ne waɗansu shiga tijjaniyar sai suka yi wani abu wai tarbiyya, wai bayan sun yi tarbiyya sun yi musuli sai shaidan ya ce musu yanzu kan kun gama ibada ba sai kun yi ba, halal da haram kun wannan duk hijabi ne, yanzu kun wuce maganan kaza haramun kaza haramun, a'a an wuce nan. To duk wanda ya ji ya zama haka to lallai ya san fa ya bata mummunan bata, qadalla dalalan ba'ida. Kuma kafirci ne mutum yake abubuwan da Allah ya ce haramun dinnan duka yanzu sun zama halal, wannan kafirci ne, domin ya musun abin da Allah ya aiko annabi da shi. Duk wanda ya musun abin da Allah ya aiko annabi da shi ya zama kafiri. Mai sabo kam in yayi sabo ya san sabo yake yi, ya tuba, yayi sabo ya tuba, yayi sabo ya tuba, wannan da karshen sa zai zama tuban shine karshe. Ma asarra man istaghfar wa law arif al-yawm 70 marra. Duk wanda yayi laifi ya tuba, yayi laifi ya tuba, yayi laifi ya tuba, annabi ce ko da sau 70 yayi laifi ya tuba sau 70 to za a dauka bai yi laifin ba, don an riga an goge. Kama duk wanda yace zunubai abubuwan haramun duk sun zama halal, wannan murtaddi ne ba cikin addini, ya ridda baya cikin musulunci. Saboda haka ko su kansu sun san ƙarya suke yi. Idan kowane abu ya zama halal su fara da uwarsu mana, suna kwanciya da uwarsu ne su yi, suna yin lalata da uwarsu ne, suna yin lalata da 'ya'yan mata. To in haka ne gaskiya ne, tunda sun zama dabbobi, ai dabbobi a fili suke jima'i, don me suke shiga ɗaki su yi a bakin hanya mana, tunda sun riga sun zama dabbobi. Dabba ita ce ba ta da haramun, amma mutum kam Allah ya kallafa masa akwai haramun, akwai halal, akwai wajibi, akwai mustahabbi. Saboda haka kaga sun karyata kansu kenan, tunda ba sa yin lalata da uwarsu, ba sa yin lalata da 'ya'yansu 'yan mata, kuma ba sa yin lalata din a fili kamar yadda dabbobin 'yan uwansu suke yi. Jaki in zai jima'i sai ya shiga daki, taure in zai jima'i sai ya shiga daki, rago, zakara duk sai su shiga daki. To tunda sun mai da kansu dabbobi ba su da haramun, ai a fili za su rika yi muna gani don mu tabbata Allah ya juye su ya mai da su dabbobi, sun gamu da masu kenan. Allah ya kiyaye sharrin waɗannan. Wata rana ina zaune a gaban shehu, wani ya kawo koke na wani dan uwa dan tijaniya. To da yayi bayani shehu yace irin waɗannan ba almajirai na bane, domin kowace jama'a ta yi yawa sai munafukai sun shiga cikin ta sun dauki rigarta. Lokacin da jama'a annabi suka yi yawa ne aka gane akwai munafukai a cikin su. Saboda haka duk wanda yake Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya faɗa mana, yace ni dinnan da kuke gani na ina da mutane na guda biyu, sune annabi sallallahu alaihi wasallama da Shehu Tijani. Wayannan mutane duk inda suke nan aljanna take. Wayannan mutane duk inda suke suna tare da ni, bana rabuwa da su. Ko kuma nayi muku alƙawari duk inda naje ba zan bar ku ba, zan je tare da ku, amma da sharadi guda biyu. Sharadi na farko, sai fa ana tare ake tare, alma'iyya fi alma'iyya, sai fa ana tare ake tare. Idan mun dauki hanya Allah muna tafiya wasu suka zauna, to da suka zauna ba ma tare, ba alƙawari tsakanin mu. Ma'anar wannan
ana sallah kana zaune kana kallo baka yi ba, ana jam'in wazifa kana kallo baka yi ba, ana jam'in zikirin juma'a kana kallo baka yi ba. To wannan an tafi an barka a zaune, ba ruwan shehu Tijjani da kai, ba ruwan shehu Ibrahim da kai, balle annabi sallallahu alaihi wasallam. Shar'i na farko kenan, kar ya zama ana tafiya kai kana zaune, ai sallah tare da kai, ai wazifa tare da kai, ai zikirin juma'a tare da kai, don a tabbata ana tare da kai. Shar'i na biyu, idan muna tafiya kan hanyar Allah, idan waɗansu ratse wanda suka ratse fa ba ma tare da su, domin kamar yadda na zaune baya tare da na tafe, wanda ya ratse kuma baya tare da na kan hanya. Wannan shi ne wanda muka yi bayanin su ɗazu, wanda suke kiran kansu wajen hakika, kowane haramun a wurinsu halal ne, to wannan sun ɓata ba sa kan hanyar Allah, ba sa kan hanyar Shehu Tijjani. Idan mutum yana kusa da su ya gansu, ya musu wa'azi, idan sun ƙi ko bai da iko ya musu wa'azin, to yi nesa da su, wala tarkanu ila allazina zalamu fa tamassakum an-nar. Allah ce kar ku kusa da azzalumai balle wutan su ta shafe ku. Wannan abin da shehu ya gaya mana kenan. Istighfari in kai guda daya, Allah zai yafe maka dukkan zunubanka. Sauran istighfarori da zaka yi duk za su yi maka wasu ayyuka ne, su kara maka soyayyan Allah, tunda Allah ce inna Allaha yuhibbut tawwabina, su gyara maka rayuwarka ta duniya. wani staghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamman wa yuti kulli dhi fadlin fadla. Sannan salatin annabi guda ɗayan kai shi, Allah da kansa zai maka salati guda 10 irin nasa. Idan kai wa annabi salati 10, Allah da kansa zai maka salati 100 irin nasa. In kai wa annabi salati 100 yadda muke da safe da yamma din nan, to Allah da kansa zai maka salati 1000 irin nasa. In kuwa kai wa annabi salati 1000, Allah zai yayi alƙawari zai shigar da kai aljanna tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah wanda shine rukuni na ƙarshe na dariqa, ko kafiri ya faɗi guda ɗaya, daga lokacin ya fita kafirci ya zama musulmi, dan wuta ya zama dan aljanna saboda faɗin kalma guda ɗaya, la ilaha illallah. Randa Allah ya halakar da Fir'auna, Musa ya ji daɗi, yace Allah yau ka min aikin da na ji daɗi, ni ma ka sa ni aikin da zan maka ka ji daɗi mana. Yace Musa je ka faɗi la ilaha illallah. Sai Musa yace ya Allah ubangiji na, ai dukkan musulmi, domin dukkan addinin da ya zo daga Allah sunansa Islam, sai dai zai zo da ƙarfi irin ƙarfin annabin da aka aiko shi da shi, amma sunansa Islam. Ai dukkan musulmi yana faɗin la ilaha illallah, ka faɗa mini wani abun da ba wanda ya san shi sai ni da nake magana da kai in maka shi. Yace Musa, da za a sa sammai 7 kasai 7 a cikin cali ɗaya na jaki, a sa la ilaha illallah cikin ɗaya calin, to calin da yake da la ilaha illallah shine zai rinjaye, wato mizani kenan. Saboda haka Allah ya ba mu manya-manyan abubuwa, kar mu yi sake. Babban abin da Allah ya ba mu na farko shine musulunci, kar mu yi sake da shi. Babban abin da Allah ya ba mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu ta yin abubuwan da za su kai mu kusa da shi na yawan salati, da son sa, da son masoyansa, da son abubuwan da yake so, da kin makiyansa, da kin abubuwan da yake ki, mu ta samun kusata da shi sallallahu alaihi wasallam. Babban abin da Allah ya ba mu bayan nan, ya ba mu Shehu Tijjani, ya ba mu ɗariƙa Shehu Tijjani radiyallahu anhu, farlarta tana da yawa. A wata rana na tambayi wani babba daga cikin mutanenmu, lokacin Shehu yana da rai, yanzu ma yana da shi. Na ce ala gafata mara, su malaman ɗariƙa da suke rubutawa salatul fati marra ɗaya tana daidai da kowane salati 600, ina suka samu wannan? Sai ce mini a ɗariƙar Tijjaniya itikadi ake yi, ba a intikadi. Wai abin da duk ɗariƙar ta faɗa yadda za ka yi, ba za ka jinjina ba. Na ce ba jinjinawa ne ke, wannan son ƙarin ilimi ne. Domin dai yan ɗariƙar Tijjaniya an faɗa mana ko mun yadda. Salatul Fati marra ɗaya
ta kai daidai da kowane salati 600. na ce to alaga to ani na gano wurin sai ce ka gano wurin a ina na ce alkur'ani na ce darare kowane dare in rana tana tafiya daidai awa 12 ne dare yake da shi to sai muka samu an ce akwai wani dare a cikin shekara mai awa 12 din amma ya fi wata 1000 wanda ba daren a cikin wata 1000 din lailatul qadri khairun min alf shahr to dare daya ya fi wata 1000 to abin da ya fi din sai mu cikata watannin su zama kowane wata yana da kwana 30 dare 30 wata 30 yana da kwana 30 sau 1000 kenan ko? to kwana 30 sau 1000 kwana nawa kenan? 30,000 to amma dare shi kadai sau 30 baya kaiwa wata sai an hada da rana ko? to in an ninka 30,000 zai zama 1000 nawa? ya zama 60,000 60,000 a dauki karamin ma'aunin lada a musulunci man ja bil hasanati wa ashru amsalha duk wanda aikata aiki mai kyau guda daya Allah zai ninka masa shi sau 10 idan an ninka 60,000 sau 10 nawa zai bayar ha 600,000 to nan ne malaman su gano wannan babu warwaran juna cikin haka wurare ne zarfu zamanin ne yake aiki da zarfu makani inda muke nan a duniyan mu nan ana kiran wurin alamun nasuti to wannan wurin kowane dare yana da awa 12 ko da wuni ya cinye to wata rana zai mayar in rana ta koma arewa hukuncin ya canja in rana ta koma kudu hukunci ya canja amma duk dai awa 24 ne ake rabawa dare da rana wajen annan laila wannan har ayatai ne amma in an hau sama an wuce a za ta wajen alamul malakuti sama da mu wato gurin alamul anwari kenan to tsakanin alamul anwari din da alamul ajsami akwai wani wurin da ake ce masa baitul izza anan ne aka ji alqur'ani a sama ta daya ya zauna shekara 23 ana saukar da shi gurgudun bukatu yadda Allah ya so to a wannan wurin nan ne aka samu salatul fatihi saboda haka ne sai ya dauki martaban wannan daren na lailatul inna anzalna fi lailatin mubarakatin lailatul qadri khairun min alf shahr to daga nan in an bulle sama alamul malakuti inda ba jikkuna sai dai jikkunan haske domin idan mutum zai tafi can da ya zo sai a tube masa wannan jiki a ajiye masa a bashi jiki na haske wanda zai samu shiga alamul malakuti da shi saboda haka ne idan mutane sun mutu in muminai ne mumini sai a bashi jikin annuri ya shiga sama amma kafiri innal ladina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus samai ba za a bude wa jikunan su kofofin sama su shiga cikin alamul malakuti ba dan an shiga cikin alamul malakuti to kowane wuni daya sai ya zama yana daidai da shekara 1000 wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun duk alqur'ani ne to an wuce nan an shiga alamul jabaruti to sai ya zama kowane wuni yana daidai da shekara 50,000 fi yawmin kana miqdaru 50,000 sana idan an wuce nan an shiga alamul lahuti to nan kam sai azal da abar sai su haɗu lillahi lamru min qablu min ba'du ba lissafi ya riga ya karye an fita cikin alam to sai ya zama alamul huwiyya kullu yawmin huwa fi sha'ani
kullu yawmin huwa fi shani ko babu ba lissafi to ba wai warware juna abu yake yi ba haka yake tafiya daidai da ka'ida yadda aka ajiye alhamdulillah mun gode wa Allah da ya ba mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba mu islami ba mu alqur'ani mun gode wa Allah ya ba mu shehu tijani ba mu dariga ya ba mu salatul fatih mun gode wa Allah ya ba mu shehu Ibrahim radiyallahu anhu khalifan shehu tijani sahibul faida ya ba mu azkarai ya ba mu maganin hujubai Allah ya raya mu akai Allah matar da mu akai Allah ya tashe mu akai tare da mutanen shehu tijani a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hannun shehu Ibrahim Kaula zan tsaya nan ko da tambayoyi kamun mu shiga abin da zamu akwai tambaya da tambaya na cewa Allah kara ma lafiya sai yana son a yi mishi karin bayani game da Zulkarnaini da Uwaisul Karni. Zulkarnaini wadan sun ce annabi ne amma magana da ta tabbata dai waliyi ne ba annabi ba ne. Uwaisul Karni kuma ba sahabi ba ne, tabi'i ne wanda ya rayu cikin zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam. Uwaisul Karni yana duniya, annabi yana duniya, amma Uwaisul Karni bai samu dama ya zo Madina ya ga annabi ba. Wali ne daga cikin manyan waliyan tabi'ai. Sai annabi yana ba da labarinsa, yana ce akwai numfashin Allah ta kudu nan. Aka ce numfashin Allah, ya ce mutum ne ana kiransa Uwaisul Karni mai kama kaza, mai kama kaza, mai kama kaza, mai kama kaza, mai kama kaza. Kai kam Umaru da kai Aliyu wata ran za ku ganshi a filin haji idan kun ganshi ku sheye muku addu'a to wannan kuma shi inna lillahi kulli shay'in qadir Allah mai ikon yin komai ne akwai fa'alul lima yuridu Allah mai aikata abin da ya ga dama ne Allah da ya mai da annabi Musa wanda dukkan halittan Allah mutum biyu ne kawai suka fi shi daraja daga annabi Muhammadu sai annabi Ibrahim amma duk da haka aka dauki annabi Musa nan aka mai da shi karkashin wani wali wai zai yi karatu wajensa sunan waliyin Khadir sai Allah ma bai kama sunansa ba abdan min ibadan wani bawa daga cikin bayin mu inji Allah bai baka mamaki anan ba a dauki annabi Musa da kansa mai magana da Allah a sa shi karkashin wani wali wai zai nemi ilimi wajen waliyin abdan min ibadina atina wa rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilman to daga nan ne Allah ya bada mamaki ya shi akwai wani ilimi ladunni wanda mutum yake samu tsakaninsa shi da Allah wattaqullaha wa yuallimukumullah to wannan ana samun ilimin wajen waliyai ne to saboda haka an gwada abin mamaki anan sahabbai kuma dukkan wanda ba annabi bane to sahabi ya fi shi daraja kama duk da haka sahabbai sai na Umaru shine na biyu a cikin khalifofi sai na Ali kuma shine na uku ko shine na hudu duk daya domin da za a yi zabe bayan sai na Umaru an yi magana da sai na Ali an ce za mu zabe ka amma ka zama khalifan manzon Allah bayan Umaru amma da sharadin zaka biyar da mutane hukuncin kitabu was sunna da sunnatu Abi Bakr da sunnatu Umar to sai yace zan yarda tafiyar da al'umma akan kitabu was sunna sai yayi shiru bai magana akan matakai guda biyu na sunnan Abubakar da sunnan Umaru ba shi a ganin sa dukkan sahabbai gabaki daya suna bukatan wani abu na ilimi a wurinsa shi baya bukatan wani abu na ilimi wurin kowane sahabi shi sai na riba annabi yana ce ana madinatul ilmi wa aliyun babuha ni ne birnin ilimi na Allah aliyu kuma shine kofar wannan birnin idan wani hukunci ya tashi tsakanin zamanin Abubakar ko zamanin Umaru ya rikitar an nemi warware shi cikin sahabbai ba a samu ba sai a nemo sai na Ali da an nemo shi an zo an masa bayanin abin da ake so yi bayani a kansa
nan da nan sai ya warware filla kuma ya jawo ayoyi. Saboda haka sai na wurinki Allah ina roƙonka duk wani rikici na addini wanda zai dame ni kar ka kawo min shi in Aliyu baya kusa. In za ka kawo min irin wannan Allah ka bar Aliyu yana kusa. Saboda haka ne bai ce zai biyar da al'umma akan sunna Abubakar da sunnan Umaru ba. To kuma da yake abun akwai ladabi na ofis, dole sai an ambace Allah da annabi sunnan annabi, to sai a ce sunnan Abubakar sunnan Umaru, sannan kuma a je sunnan wanda ya biyo. To shi kenan da aka ce to komo nan ka zauna, aka jawo sai na Usmanu aka ce za mu nada ka zama khalifan manzon Allah bayan Umaru, amma da sharadin za ka biyar da al'umma akan kitabu wa sunna da sunnatu Abubakar da sunnatu Umar. Yace ya yarda. Ka yarda? Na yarda zan biyar da mutane akan kitabu wa sunna da sunnatu Abubakar da sunnatu Umar. To sai aka yi masa mubaya. To kan nan ne dole ne sai ka gabatar da Abubakar kamun ka faɗi Umaru, dole ne. Kuma daga Umaru in ka gabatar da Usmanu ma ka kyauta, domin haka khalifancin ya bi. In kuma ka gabatar da Aliyu akan Usmanu ma ba kai laifi ba, don shi aka fara kira. Sannan kaga wai wani malami ne sunansa Uwaisul Qarani, amma yana neman addu'a, amma ana neman yayi wa Umaru addu'a, yayi wa Aliyu addu'a. Allah bai baka mamaki nan ba, ya ba da tsoro. Kuma haka aka yi bayan sai na manzo Allah ya faku, sai na Abubakar yayi mulki ya faku, sai na Umar ya kama. To kullun an je haji sai ya tambayi mutanen Yaman, akwai mutanen Qaran, akwai Uwais a cikin ku? Babu. Har shekaran da aka same shi aka ce akwai shi, yazo yana bayan duwatsun can yana kiwon raƙuma. Sai na Umar sai na Ali suka nufi wajen, suka samu yana kiwo raƙuma. Kai ne wai surƙarani to wurin ka muka zai to gani. Yanzu kai din nan yadda annabi ya san ka, domin yadda ya faɗa mana kake na haka muka ganka. Yadda ya san ka din nan kai ma haka ka san shi, yace ina haiku ma ba ku san annabi ba balle ni. Ma ra'aytu ma min rasulillah illa zillahu. Ai kuma ba ku ga annabi ba, inuwarsa kuka gani. Don mutum yana tafe ne inuwarsa tana bin sa, ba ga zatin ba ka ga inuwar. Ko yadda Alqur'ani ke cewa wa tarihum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun. Daga mutane suna kallon ka amma ba sa iya gane ka, sallallahu alaihi wasallam. To Uwaisul Qarani waliyin Allah ne daga cikin tabi'ai, bai yayi zamani da annabi ma bai samu ganin sa. Sharadi ne mutum ya zama sahabi sai wanda ya ga annabi yana da imani, shine ake kiransa sahabi. Sai waye kuma Assalamu amin. Mutum ne ya ta karkar Tijjaniya. Ya yana yi fashe sai kai makarantar gidana. Sai ce a yi sun girma za su gani. A duk wanda ya fi 'ya'yansa ya miƙa su makarantar Kirista ko makarantar Izala, fatansu in sun girma su zama Kiristoci, in sun girma su zama ƴan Izala. Su ta zagin iyayen annabi, su ta zagin waliyai, su ta kafirta musulmi, ya yanke gaɓoɓinsa ya jefa a wutakiyar. Tawai, in ka gashi kai masa faɗa ya janye 'ya'yansa daga makaranta. Yawaye. Aha. Wane? Muhammadu Gulam. Kan Muhammadu Gulam ko Bilal kace? Bilal. Ai ba Muhammadu Bilal a duniya. Bilal mutum ne ba habashe, ana bautar da shi a Makka a matsayin bawa da annabi ya bayyana ya musulunta, aka yi masa azaba sai na Abubakar ya saye shi ya fanshe shi
ya koma hannun annabi lokacin da aka zo kiran sallah annabi umurce shi ya kiran sallah shine ake kiransa Bilal a musulunci ban ji abin da kace ba wallah wanda ya ji magana ya gaya mini murya kafiri ne ya zo mutuwa sai ya ce la ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallama to bai mutu yana kafiri ba ya mutu yana musulmi ai kowane musulmi ma ba abin da ya mai da shi musulmi din sai faɗin la ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalimar na ita ce ai addinin gaba ɗaya sallah babbar shaida ta farko zakka babbar shaida ta biyu azumi shaida ta uku hajji shaida ta hudu to dama kwa a cikin rantsuwa in ka samu shaidu biyu to za a baka kayanka saboda haka ne sallah da zakka in sun samu to azumi baka da lafiya baka yi ba haji baka da kuɗi baka yi ba kaga za ka samu kayanka kenan kana da shaida guda biyu amma in baka da shaida ka faɗi la ilaha illallah ba to ganin kayi sallah ba kayanka zai bace don baka da shaida aha a mai hukuncin mutum mai kusa daga jami'a yake rukun ɗan izala sallah da ɗan wata ya mai cewa ka ce masa kare bi jan izala sallah ka gaya masa jan izala musulmi baya bin ɗan izala sallah dalili annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala li akhi ya kafiru faqad ba'a biha ahaduhuma duk musulmin da ya faɗa dan uwansa kafiri a cikin mutum biyu musulmin nan yanzu nan ɗayansu ya zama kafiri wanda aka gaya masa kafiri in ba kafiri ba ne to wanda ya gaya masa kafirin nan ya rena dukkan la ilaha illallah da mutumin nan ya taɓa faɗa ya rena dukkan sallah biyar da mutumin nan ya taɓa yi ya rena dukkan azumin da mutumin nan ya taɓa yi ya rena dukkan karatun qur'ani ko haji in mutumin ya taɓa yi duk ayyukan ibadan da mutumin nan ya taɓa ya rena za ce ba su da amfani to wanda yake la ilaha illa ba ta da amfani ba ta mai da mutum musulmi sallah biyar ba ta da amfani ba ta mai da mutum musulmi zakka da azumi ba su da amfani ba ta mai da musulmi sai dai ya shiga wata kungiya tukuna ya zama musulmi don Allah wannan musulmi ne to ɗayan su da ya zama kafi amma ba ayyana ba to saboda haka ba za ka bi dan izala sallah ba domin dan izala ya ce ko uwarsa in mata shiga izala ba kafira ce ko ubansa in mata shiga izala ba kafiri ne balle fa kai mai tambaya na gaba yana cewa me matsayin hasada a musulunci ba kyau ba nan hasada Allah ya yi wa wani mutum alheri irin wanda kai baka samu ba ko kuma kai ka samu amma ba ka son wancan din ya samu kana neman Allah ya gusar masa da wannan alherin da Allah ya bashi wannan ni'ima to shi ake kiransa hasada amma in kaga Allah ya wani alheri mai yawa kace Allah ka bani irin sa ni Allah ka bani irin nawa ni Allah ka bani irin nawa wannan yana da kyau ribda ake kiransa ba hasada ba alhasadu adilun yaktul hasida qabla al-mahsud ilayhi hasada tana da adalci tana kashe mai yin ta kamun ta kashe wanda aka yi wa wata rana wani malami ya zo bakunta wani babban gari sai sarkin garin yana son sa shi malamin to an saukar da shi gidan wazirin sarki ne to sarki sai waziri ya ji tsoro in fa an ja wannan abu yayi nisa watakila zai kwace fada a hannun waziri to waziri yana neman ya raba shi da sarki sai ya gaya wa sarki ranka ya dade bakon nan da kake kira kana hira da shi yana bata ka a gari yana ce bakinka yana da wari baya son zama da kai da dole kake kiransa bakinka yana da wari yana gaya wa mutanen gari haka sai sarki ya fishi
rannan sai yayi abinci ya sa tafarnuwa ya sa tafarnuwa shine ko mai gidan bakon da ya ci abincin ya ji na manta sarki ko baya son warin tafarnuwa gashi ko ka riga ka ci tafarnuwa kuma sarki na san zai neme ka wajen hira amma in ka je da Allah ka dauki abun nan ka rufe bakinka don kar ya ji warin tafarnuwa din da bako ya ka kira shi ya je kusa da sarki ya dauki hannu riga ya koyi bakinsa haka wai kar sarki ji tafarnuwa kamar yadda waziri ya faɗa to maganar da waziri ya ce bako yana ce bakin sarki da wari yana gaya duna bai bayyana fili ba gashi ya nuna ya yi haka sarki ya mugun fishi mazuwan sai ya dauki takarda da alƙalami sai ya rubutu ya bashi ya ce je ka gari ka za a sallame ka kai bako na ne amma ka je gari ka za a sallame ka sai ya fito da ya fito waziri ya ce ya aka yi ne sarki ya ba takarda ya liƙe ya ce in kai gari kaza hannuna da hannun sarkin wancan garin wanda ke karkashinsa sai ce ai wannan takarda kai bako ne a ƙasar nan ni ne ya kamata in kai ta to shi ko sarki baya rubutu da hannunsa in ya rubuta wani abu da hannunsa to babban kyauta ne za a bayar to rannan fishi ya sa shi ya rubuta da hannunsa cewa wanda ya kawo takardan a kashe shi a kawo min gawarsa to da waziri ya kwace takarda ya kai wancan garin da aka karanta kace ina sarkin dogarai ka zo ka yi aikin sarki sarki ya ce wanda ya kawo takardar nan duka a kashe shi a kai masa gawar mutumin ce wallahi ba ni sarki wa takardar ba wallahi ba ni bane wallahi ba ni bane wani ne na karbi takardar ne na kawo ma wani ne aka yi mu dai sarki ya ce wanda ya kawo takarda kai ka kawo takarda aka kashe shi aka ja gawar saki har wajen sarki wancan babban ya ce alhamdulillah ya juya fiska sai fiska ko fiska waziri gashi kwana biyu ban gaishe ba kai da Allah ina ba kwanan da yake gidan waziri aka nemo aka same shi zo ya aka yi na baka takarda ka bai waziri yace ranka ya dade waziri abin da ya faɗa mini ƙarshen magana ni da shi ya mini abinci ya sa tafarnuwa a cikin abincin yace kai baka son warin tafarnuwa don Allah in naje wajenka don kar ka ji warin bakina in rufe bakina hakan nan in ta magana da kai bakina a rufe don kar ka ji warin bakina na tafarnuwa haka kuka ya ce amma sun hasara da adalci ake sun hasara da adalci ake tana kashe wanda ya yi ta kamun ta kashe wanda aka yi wa sau da haka hasada shi ne babban saƙo da aka fara yi wa Allah a sama da Allah ya zabi Adam Iblis ya ce bai yadda ba ya za a zabi wanda aka yi shi da tabo gani ni wanda aka yi da haske a bar ni a zabi wanda aka yi da tabo ni ba zan masu jira ba kaga hasada kenan wanda aka fara wa Allah a sama a ƙasa kuma yan adam guda biyu wajen aure ɗaya wa ɗaya hasada ya kashe shi shine sabon da aka fara wa Allah a ƙasa saboda aka ba hasada ba kyau akwai tambaya mai tambaya na cewa me hukuncin wanda ya saki matan shi saki uku saboda ya ji wasu malama suna cewa idan an yi saki uku a cikin kalma daya ya zama saki daya malamin da ya faɗi wannan duka sai mun ga ya fi sai na umaru sai mu karɓi maganarsa wato ainihin saki idan mutum ya ce mata je ki na sake ki uku to sai a ɗauki hukuncin shika uku da lafazi ɗaya domin zamanin sai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Abu Rukana ya saki matarsa shika uku da baki ɗaya da annabi ji labari yayi ta masa fada yayi ta masa waje ya za ku yi wasa da alqur'ani ina nan da raina haka aka ce maka a saki mace shika uku dauki matarka kamar da matarka sai ya mayar da ita ummu Rukana to ana haka zamanin Abubakar a zamanin sayyidina shekara ta biyu sai ya kira taron sahabbai yace jama'a Allah ya ba mutane dama amma suna wasa da damar da Allah ya ba su in ka fara da matarka kun bata kun rabu kamun wani lokaci ita za ta yi tunani yanzu na rabu da wanda na sani na san wanda zan aura ba garan koma wajensa in yi haƙuri ba shi kuma ce